الله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم رسالوا ونن يمتينا talata yau daya ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yazo daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiyya. Wannan shine majalisinmu na biyu a wannan wata na azumi mai albarka, kuma muna nan cikin suratul nisa. Karatunmu na jiya mun tsaya a aya ta 58, kuma yau ma za mu ƙara kuma aya ta 58 zuwa abin da ya sauka. Malam, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. الله سبحانه وتعالى ينا باكو أمرني ميد أمانة زواج مأبو تنتا أمانة تكودي هو أمانة تدوكيا أكرتم نجيا من بين تيوا أمانة تاك سجدا بيوم أكو أمانة تألا فيكي ذكي كم باينسا كمر أبن دألا يوجب تام باينا سلا لأزمي لزكاة لونكن جنبا da tsarki. Dukkan wannan amana ne, da azumi karan kanshi amana ne, domin yanzu ba wanda zai iya gane cewa kana azumi sai Allah. A san da ka shiga ɗaki ka kulle ƙofa, duk duniya ba mai kallon ka sai Allah. Idan ba ka yi riƙon amana ba za ka iya shan ruwa, ka ci abinci, ka fito. To amma amana take sa mutum ko ya samu kanshi a lungu ga ruwan sanyi, ga abinci mai daɗi, riƙon amana sai ba zai ci abincin ba. Wannan shi ma amana. Sannan akwai amana tsakaninka da mutane. To duk wanda ya kasance akwai amana tsakaninka da shi, to alamar kai mutumin arziki ne ka riƙe wannan amana, ko da ta magana ce. Ina fata an gane. Kuma daga cikin amana akwai shugabanci, wannan shi ne amana mafi girma. Shugabanci amana ne. Idan mutum bai riƙe wannan amanar ba, to za ta zama khizyun wa nadama. Kamar yadda manzo Allah ya ce wa wani sahabi, Abu Dharr, da yake ganin shi ma a bashi aiki mana, a bashi shugabanci,
sai mazala ce innaha aman wa innaha yawmul qiyamati khizyun wa nadam. Allah kiyaye ki kaga shugabancin nan amana kuma ranan tashin alkiyama zai zama kaskanci da nadama duk wanda ya shugabanci sai ya nadama ko yayi adalci ina kuma ga bai adalci ba. Allah kiyaye shugaba daga cikin amanar da zai rike akwai amana ta dukiya akwai amana ta nadi wanda wannan tana da muhimmanci. Umar ibn Khattab yana cewa duk wanda Allah ya bashi shugabanci ya nada wani alhali a cikin al'ummar musulmi akwai wanda ya tabbatar ya fi shi cancanta to shi ma ya ci amana. Ba a son ka nada mutum saboda kanin matarka ne ko kanin yayar matarka ne ko kaninka ne ko wanka ne ko dan wan babanka ne duk wata alaka da take tsakaninku da mutum wannan ka taimaka mai kai da shi amma kada ka kuskura ka dauki shugabanci karata ya mai kawai saboda kana tare da shi wannan shi ma cin amana ne. Ashe cin amana ne shugaba ya bada mukami kawai saboda wani dan jam'iyyar mu ne saboda wani da shi aka yi gwagwarmayar ainihin neman ainihin zabe lokacin muna takara ya bada kuɗi shi ya shiga ya fita sai ka ko ya iya ko bai iya ba za a bashi minista ko ya iya ko bai iya ba ya zo ga commissioner wannan shi ma cin amana ne. Sai ka wajen nadi ma akwai cin amana dukkan wani abu dama an ce manzo an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata sa'a yaushe kiyama za ta tsaya sai manzo Allah ce idza duyatil amana fantazir sa'a idan aka tozarta amana babu amana tsakanin mutane to ka jira kiyama. Aka ce wa kaifa idaatuha yaya tozarta amana yake yace idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a idan kaga ana jingira al'amari ga wanda ba su cancanta ba to ka jira kiyama. A kasar da ne zaka samu ana daukar aiki a ma'aikatar da take ma'aikata ce ta ilimi zalla amma zaka ga wanda bai da alaka da ilimi an dauke shi wanda karatun da ya kwata-kwata bai da alaka da ilimi shi ma wannan tozarta amana ce. To wannan bangare na farko kenan. Bangare na biyu kuma tozarta amana ta bangaren dukiyar da take hannun shugaba. Wani daga cikin magabata cikin khalifofin Bani Abbas ya tambayi wani malami ya ce wani irin labari zai iya bashi game da Umar ibn Abdul Aziz ɗaya daga cikin khalifofi shiryayyu. Umar ɗan Abdul Aziz jika ne ga Umar radiyallahu anhu yake cewa zai iya tunawa lokacin da mutuwa ta zo ma Umar ɗan Abdul Aziz shi ne sarkin musulmin duniya dauran musulunci lokacin imburaturiya ce mumtaddatul aqrab ƙasa ce mai faɗin gaske ƙasa ce mai faɗi a yanzu ƙila sai ka lissafo ƙasashe 20 ko 30 ko 50 a lokacin duk ƙasa ɗaya ce ƙarƙashin amirul mu'mini amma da mutuwa ta zo mai aka ce za ka mutu ‘ya’yanka baka bar musu komai ba ya ce a kira mai ‘ya’yan aka kira su gaba ɗayansu yara ƙanana ba wanda ya balaga ya kalle su ya bi zubar da hawaye yake cewa wallahi ban hana ku wani abu da ku cancanta in baku duk abin da kuka cancanta in baku wanda nake da shi na baku amma abin da kuka gaban baku ba za mu baku ba na ku bane na al'umma ya ce wallahi ba zan ɗauki dukiyar al'umma in baku kuma ku ɗayan mutum biyu ne ko dai ku zamto mutane ne na ƙwarai salihin ko to inna Allah ya tawalla salihin dama Allah ya alƙawari cewa shi yake tsayawa mutanen ƙwarai inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin din da mutumin ƙwarai yake to shi Allah ne yake tsaya mai kai wa ya tsaya ba kace Allah ne ya tsaya mai ko me kake nema kace Allah ne ya tsaya ma in dai kai mutumin ƙwarai ne yace to zan mutu ban bar muku komai ba a matsayina na amirul mu'minin in ku mutanen ƙwarai ne to daman ba ni nake tsaya ba ni na tsaya muku ba Allah ya tsaya muku idan kuma ku ba mutanen ƙwarai bane to na gode ma Allah ba zan ban muku dukiyar da za ku ainihin amfani da ita wajen saba ma Allah saboda a fitar da su aka fitar da su ba wai baya son su bane ina son su kamar yadda kowane uba yake son ‘ya’yansa sai dai ya fi son kansa da ‘ya’yansa ka san matsalar yanzu mafi yawanci mun fi son ‘ya’yanmu da mu mun fi son ‘ya’yanmu da mu saboda haka ko da dukiyar ta halal ce mun fi son mu mutu mu bar musu fiye da mu dan tsakura wani rabo mu tura mu kan mu lahira
sai ga mutun ya mutu bai muru dukiyarsa ba bai yagi rabansa ba domin yagar rabo na hakika a dukiya shine ka cire ka bayar to ka yagi rabanka kenan amma mutukar mutuwa kai ka bari to baka yagi rabanka ba kuma kai za a mai hisabi akan dukiyar gaba daya kuma kai baka kici ba saboda haka shi wannan malami yake bada labarin kici cikin yaran nan da Umar ibn Abdul Aziz ya mutu ya bari bai ban musu komai ba albarkacin rukun amana da yayi yace zamani bai kewayo ba bayan yaran sun girma sai da ya ga ɗaya daga cikin yaran nan an zo za a tafi jihadi fi sabilillah a matsayin shi na hamshakin dan kasuwa ya ba da gudunmawan doki 100 doki 100 ta san ku dun da kace zai ba da doki 100 ba karamin dan kasuwa bane kamar a ce wani ya ba da mota 100 ko a labari na kata bujin an yi kyautu mota 100 a lokaci daya ai zaka dade kana duk karanta jarida ka ji cewa wani yayi wata wani charity ta ba da mota 100 ko wani alhaji ko wani company amma san da aka mutu ba mu musu komai ba albarkar rikon amana da ainihin mahaifinsu yace kuma na halarci wani sarki da zai rasu saboda irin maɗuɗin dukiyar da ya bari shi kuma kowane ɗan shi sai da aka bashi dinari 600,000 ko nawa ne dinari 600,000 miliyoyi kuɗi ne ko ka ce biliyoyi kuɗin gado dinari 600,000 ya ce amma lokaci bai kai ya kawo ba sai da na ga ɗayan cikin yaran nan ya ta kaffafu nas yana miƙa tafi yana neman taimako duk wannan kuɗin da aka ban mai sun kare Allah ke yi saboda mutum ya rike amana kada ya ji tsoron talauci in kuɗi suka faɗo hannunka ka rike amana to Allah zai sanya maka albarka da kai da zuriyarka wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl kuma Allah ce in za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci ku duba adalci na musulunci bai ce wa idha hakamtum bainal muslimina ba in za ku yi hukunci tsakanin musulmi shi adalci wajibi ne ko akan kafiri ne ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما مسلمتي الدين ne da yake cewa ku yi adalci tsakanin mutane duk wanda yake an yake ansa sunan mutum to za a mai hukunci a mai adalci ko mutum mushriki ne ko kafiri ne yasa musulunci ne muka samu a tarihi an yi shari'a tsakanin amirul mu'minina da yahudi a dokar da ba ta musulunci ba daga ran da aka zaɓi ka gwamna ko shugaban ƙasa to kana da kariya me ma na kariya wai kai ba wanda ya sike ƙara kotu ka samu kariya ta tsarin mulki ya baka kariya ba yanda za a yi wani ya kai ka kotu ko a kama ka ga kotu sai randa ka sauka to amma musulunci da yace an idha hakamtum bainan nasi nasi din nan ko bai yahudi ne yace ai adalci ko kana amirul mu'minin za a yi kai ka ƙara kotu akwai ran da aka sace ma Ali ibn Abi Talib sulken shi na yaki aka sace shi yana amirul mu'minin ya fito sai ga sulken shi a hannun wani bai yahudi sai ya ci ya kama bai yahudi yace kai wannan sulki na ne ya ba naka bari ina shi da kaca kaca sai aka tabo dan qadi shuray wannan alƙalin shi amirul mu'minin shi ya kafa shi ko yace zauna din shi yake mai albashi amma aka kawo shari'a da babu musulmi ba yahudi da amirul mu'mini saboda haka aka zo yace wannan sulke na ne to dama musulunci yace albayyinatu alal mudda'i yanzu sulken ba hannunka yake ba sai alƙali yace ya amirul mu'minina ya abul hasan ina shaidarka ina shaidar da kake cewa wannan sulken naka ne sai aka ga ran aliyu ya baci ya canza fuska sai alkali ya tambaye shi yake cewa ya abul hasan ka yi fushi ne saboda na daidaita ka da abokin rigimarka sai ya ce a'a fushin da na yi shi ka kira shi da sunansa ni kuma ka ce min baban hasan ka ɗan girmama ni bai kamata ka girmama ni a gurin shari'a ba yanda ka kira shi da sunan shi ni ma ya kamata ka kira ni da sunana amma ce min da kai abul hasan to wannan alamun girmamawa ne wannan kuma akwai ɗan karkata kiɗan daga adalci kawo shaida ya ce babu shaida ita to shi kenan bai hudu ya rike kayansa duk da bai hudu shi ya sace abin amma babu shaida ya yi rantsuwa sulke ya zama nashi
wannan bai hure ba maki ya kama shi sai kai wayannan wani irin mutane ne wani irin addini ne wannan sai ce wallahi sun kennan da ban ba nawa bane na amirul mu'minin kuma na shaida babu ambatawa da gaskiya sai Allah annabi Muhammad manzon Allah in ba a musulunci ba ina ne zaka kai karar shugaban kasa kuma kai wini yana kuma kan garagaza sai musulunci risa ce inna allaha ya'murukum wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl hukunci da adalci adalci shine mulki duk mulkin da baya adalci to mulkin baya cigaba risa shekul islam bunta meke cewa allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon daular da ake adalci ko ba musulmai bane kuma baya taimakon daular da ba adalci ko da musulmai saboda adalci shine ainihin madogari na tabbatar mulki sannan akwai magana game da me ake ce ma'adalci mu a musulunci adalci shine a ba kowane mai haƙƙi mene haƙƙinsa wannan a habara ta musulunci shi ake ce ma'adalci amma a habara ta turawan yamma su adalci shine daidaita tsakanin mutane na'am ba koyaushe bane daidaitawa take zama mene adalci akwai sanda daidaitawa take zama adalci akwai sanda daidaitawa zalunci saboda ka abin da yafi wajen ta'arifin adalci shine i'ta'u kulli bi haqqin haqqa kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa gurgurdan yanda haƙƙinsa yake amma sai su ce a adalci shine ka daidaita tsakanin mace da namiji tsakanin karami da babba a irin wannan daidaitawa ne suka gina demokradiyya na daidaita tsakanin mutane in aka zo zaɓe da professor da ɗan tasha duk ƙuri'arsu ɗaya kaga an daidaita ko ɗan tasha wanda yake bai san abin da yake yi ba da ɗan daudu da karuwa da limamin masallacin juma'a dukkansu a demokradiyyance adalci ne a daidaita su bisa ƙaddarawa inda za a yi rashin sa'a a ce in takara guda biyu sun tsaya takara sai a samu ɗan takara na a wanda suka zaɓe shi limaman juma'a da su shi suka zaɓa malaman jami'a shi suka zaɓa dattawan gari da sarakuna duk shi suka zaɓa shi kuma ɗan takara ba ƴan tasha da ƴan daudu da ƴan kaza da ƴan kaza hayaniya da ƴan tsara suka da ƴan shara da ƴan waya suka ce wannan shine namu sai aka irga ƙuri'a sai aka samu na ɗan takara a mai limamai da malaman jami'a ya samu ƙuri'a dubu shi kuma wancan mai hayaniya da kwashe-kwashe ya samu ƙuri'a dubu da ɗari waye ci shugaban ƙasa mai hayaniya saboda adalci daidaitawa shine adalci wannan professorship da malaman jami'ar ba su da kima tunda waɗannan masu hayaniya sun fi yawa to musulunci ba haka ke kallon abu musulunci shi sa bai yarda cewa kowa ana neman shawarar shi wajen ainihin zaɓen shugaba ba akwai masu hankali akwai wanda ma musulunci ya ce shi kanshi kuɗinsa a ƙwace wala tu'tu sufaha'a amwalakum shi kanshi in yana da kuɗi kar a bashi dan zai lalata su a amsa a dinga juya kuɗin to ina wannan ka ce zai zaɓi shugaban ƙasa duk wanda zaka bashi kuɗi ya je ya sha ƙwaya ya sha shoni ya kamata abu kuɗin shi a hannunsa ai ya kamata a ƙwace kuɗin saboda bai yi hankali ba fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhi amwalahum to da wannan da suke cewa adalci shine daidaita tsakanin mace da namiji a komai a musulunci ce adalci shine ka ba mace abin da ta cancanta a matsayinta na mace da nauyin da ke kanta ka ba namiji abin da ya cancanta a matsayin shi namiji a matsayinsa namiji yanzu bisa kaddarawa idan mutum ya mutu ya bar yaran shi guda ɗaya da ƴan shi ɗaya mace ya bar miliyan uku su a gurin masu ƙarajin kare haƙƙin ɗan adam suna ganin zalunci ne ka ce da zakari mislu hazzul insani ko namiji a ba shi miliyan biyu mace kuma miliyan ɗaya sai su ce wannan ba a kyauta ba an danna ƴancin mace ita ma mutum ce ai kamar musulunci sai ce a'a wannan shine adalci kaga nan ba daidaitawa aka yi ba ko amma kuma an yi mene an yi adalci su kuma adalci shine a daidaita bisa kaddarawa dukkan su kowanne ya isa aure macen ta isa aure namijin ya isa aure namijin ya je neman aure aka ce zaka kawo ta sadaki 100,000 ita ma macen aka yanke mata sadaki 100,000 yanzu shi namijin a cikin miliyan biyu shi zai dauki nawa 100,000 ya kai kaga yanzu ba 100,000 ko ita kuma tana da miliyan da an karo mata nawa 100,000 kaga ya ta zama yanzu miliyan 1 da nawa da 100,000 kaca kaca ka ce to sai kai akwati ai an dena aure ba akwati
yaje ya buga kace za a iya hada mu akwati yayi an hada mu shi 200 haba ku je mu tabbata ku taimaka mu suka ce a ai wannan shine karshe ya bar 200 aka hada mai akwati ita ma aka ce to za a hada mata akwati na 200 yanzu shi ya bar 200 sa an hada akwati kudin shi saura nawa saura mun ne da rabi ita kuma an karo mata akwatin 200 ita kuma yanzu an hada kudin ta da kadarta take hadinta ta zama nawa kaga an je yake ne ko to an sa rana sai mu gane kudin haya ya ina zaka zauna ne ce zai zauna kaza kaza aka je aka nemo haya aka samu 2 bedroom flat mai dan cin nan alal kana sai ya bar 300 ko ba ka bane to a cikin miliyan 2 ya dauki 300 ya je ya kama haya ita kuma tana nan tayi sai tana jira kawai mijin ya kama mene ya kama haya wani zai ce to ai kayan daki ko da Allah mace take mu kanta kayan daki a cikin wannan kudin yayan ta za ki rasu kai kanka za ta aure nawa ka bayar ko baka bane kai ne babba a gida babban wa uba su da kawo taimako dole tsakuro ciki garo da katifa da waye ko bai bayar da ka baya ba da 300 ko ka muka ce wannan kudin shi sun mene sun kare ran da akai aure zaka ga kudin ta nan shi nashi sun kare to wannan misali ne kadan karami saboda ka musulunci ya duba cewa namiji akwai nauyi a kansa mace kuma musulunci ya mata mene gatan da babu nauyi a kanta ita mace tun nan da za a haife ta har ran da za ta koma ga Allah za ka ga akwai wani namiji da aka raba shi aka raba ta cewa shi ne zai lura da ita to islam kai kirku ko ta bar Allah ta shigo ta nan ko ta bar Allah tana so ta musulunta Allah tana so ta musulunta eh malam bismillah wallahi wai me son Me su nake? Eh? What's your name? Say, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. So, yanzu kin zama musulma. Me su nake? Aisha. الحمد لله الحمد لله استاذ تنزل اليه دنجا ابن انت الحمد لله وتبير الله تام سنتا من تيا تمرنا الله يتبتل لي تام سنتا تاتي سنتا عائشة نعم تو استاذ زي بسلام ايه قلت كفزر متمان لا اله الا الله Alhamdulillah. Saboda haka musulunci adalci da ya sanya shine daidaita tsakanin mutane ba shi bane adalci a koda yaushe. Sai Allah ya ce inna Allaha yana ilma ya izukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Allah subhanahu wata'ala mai ji ne kuma mai gani. Ya ayyuhalladhina amanu أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن To bayan Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni a yi adalci to kamar wani ya yi tambaya a ina ne ake samun adalci
domin adalci bai yiwa sai da ilimi sai da tushe wani tushe ne tushen adalci to sai Allah ya bayyana mana tushen adalci da kuma yanda za a yi azartar da adalci din yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda suka yi imani atiullaha ku yi biyayya ga Allah subhanahu wataala biyayya ga Allah wa atiur rasula da biyayya ga manzonsa shine tushen adalci imana idan kana neman adalci za ka same shi ne akan abin da Allah ya shar'anta a cikin littafinsa da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam wa ulil amri minkum kuma ku yi biyayya ga ainihin ulil amri minkum ulil amri minkum din nan wasu malaman suka ce su ne malamai kamar yadda mujahid da afa da hasan basri suke cewa ahlul fiqh wa ddin su ne ma'abota alfiqhu da kuma addini su ne ulul amr amma alhafiz ibn kathir yake cewa abin da ya fi shine ulul amr ya shafi malamai kuma ya shafi shugabanni duk wani wanda yake jibinta wani al'amari cikin al'amuran musulmai to ya shiga cikin ulul amr saboda ana umarni ayi biyayya ga malamai kuma ayi biyayya ga shugabanni kuma lura da atiullahi wa atiur rasul wa ulil amri minkum ku yi biyayya ga Allah sai kuma yace ku yi biyayya ya maimaita fi'ilin ati'u dan yana nuna cewa yi ma Allah biyayya yi ma manzo Allah biyayya yana zaman kansa domin akwai abubuwan da Allah ya bayyana a Qur'ani akwai kuma abin da Allah subhanahu wata'ala yi ma manzon Allah wahayi ya bayyana su a sunna amma wajen shugabanni sawan mun ce malamai ne ko kuma shugabanni masu mulki sai ba ce wa ati'u ulil amri minkum ba dan annabi cewa akwai bambanci tsakanin yi ma manzon Allah biyayya da yi ma shugabanni mene biyayya shi manzo Allah ana mai biyayya kai tsaye amma shugabanni fa ana musu biyayya ne a lokacin da suka bada umarni kyakkyawan umarni bi mana umarnin da bai ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi da zama sun zo suna kwadaitarwa wajen yi ma shugabanni biyayya amma gaba daya hadisan ana musu ainihin da baibayi ana musu kaidi da cewa ana biyayya ne a abin da shari'a ta sani kamar hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada wani cikin sahabbansa a matsayin komandan yaki kuma yace a mai biyayya da aka tafi sai suka bata mai rai da suka bata mai rai sai ya kunna wuta yace ba annabi ya ce ni ne shugaba ba suka ce eh ba ya ce kuma biyayya ba suka ce eh to ku shiga wutan nan mu shiga wuta eh ku shiga wuta ai ni ne shugaba wasu sun fara nada wanda za su shiga wuta ba suka ce kai ku dakata ai mun yi imani da annabi ne saboda gudun wuta ko da kuma zamanin zai ce mu shiga wuta wasu ya ba za mu shiga dama ya wutan muka guje muka gude ba sai mun koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka dawo gida aka ba manzon Allah labari ga abin da ya faru manzon Allah ce law dakhaluha lama kharaju minha abadan inda sun shiga wutar to da har abada ba za su fita daga wutar yace inna mata'atu fil ma'ruf ana yin da'a ne a abin da aka sani a shari'a ko dai abin da shari'a ta ce ayi ko kuma abin da shari'a ta halatta ta bada dama saboda ka kaga ashe ko a yau idan shugaba ya bada umarni da ya saba ma Allah ka san cewa umarnin ya saba ma Allah kuma ka bi shi to daidai yake da ya kunna wuta ya ce ka shiga domin in mutum ya ci gaba da yi mai biyayya karshe zai kai shi wuta ne in lahira ko kamar yadda wancan ya kunna wuta ta duniya ya ce mene a shiga manzo Allah ce as-sam'u wat-ta'a 'ala al-mar'i al-muslim fi ma ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyah ji da biyayya ga shugabanni wajibi ne akan mutum musulmi fi ma ahabba wa kariha cikin abin da mutum yake so ko abin da bai so idan shugaba ce ayi kaza ko abin bai ma dadi ba to kai ma lam yu'mar bi ma'siyah matakar shugaban bai bada umarni a saba ma Allah فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة idan umarni ce in shugaba ya bada umarnin saban Allah to ba ji ba biyayya a lokacin zaka kangare kace ba zaka yi domin tsoron Allah yana gaba da tsoron kowa yasa lokacin da aka nada abokan siddiq ya zama khalifa abin da ya fada kenan yace atiuni ma ata'atullahi wa rasulahu
kuma biyayya matakar ni na ma Allah da manzon sa biyayya fa idza asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum a lokacin da na saba ma Allah da manzon sa to ku ba wajibi bane kun biye saboda wajibi ne mutane su san da wannan yi ma Allah biyayya da bin Allah yana gaba da bin shugabanni akwai wanda sun girmama wannan mas'alar ta biyayya ga shugabanni har sun mai da ita kaman bauta ne ga shugabanni kuma da sunan musulunci ta yanda mu suna daukar kawai biyayya ce ta kai tsaye ko da bilisanil maqal da harshen magana za su ce eh ai ba a ba shugaba biyayya sai in ya dace da shari'a ko sai in bisa ba shari'a ba amma a aikace zaka ga duk abin da shugaba ya ce ai sai gayi ake har yankai har yanzu lalacewar ta kai wasu guraren ma ana canza fatowi saboda shugaba shekara 20 ana cewa abu kaza haram ne ran da wani shugaba ya zo ya canza ra'ayi sai abin ya zama haram kaga duk wanda yana daga cikin hatsarin yi mu shugabanni biyayya shi biyayya kai tsaye saboda duk hadisan da suke magana kan biyayya ga shugabanni hadisai ne da suke magana akan biyayya fil ma'ruf ina fata gani wa ulil amri minkum shi sama ba a maimaita wa'ti'u ba ba ce wa'ti'u ulil amri minkum dan Allah ce ma a cikin shugabanni hunaka man la tajibu ta'atu akwai shugaban da bai wajiba wajibi bane a mai biyayya shugaban da ya bada umarni a saba ma Allah a lokacin kangarewa shine abin da ya zama wajibi ina fata an gane fa in tanaza'tu fi shay'in to idan kuma kuka yi jayayya a cikin wani abu ko wani irin abu ne ko karami ne ko babba farduhu ila Allah war rasul to ku maida abin zuwa ga Allah da manzonsa maida abin zuwa ga Allah shine maida shi zuwa ga littafin Allah ko ana jayayya to me Allah ya ce a Qur'ani war rasul ku maida abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maida abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine san da yake da rai to a ranka ya tafi gurin sa akai mai kara ga abin da ya faru bayan kuma baya ba duniya to a koma zuwa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga wannan yana nuna cewa ashe dalili a musulunci shine qala Allah qala rasulullah shine dalili ba qala fulan wa qala illa Allah cewa in an yi jayayya ba a koma zuwa ga mai malam wani ce mai littafi kaza ya ce a mai Allah ya ce mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan a iya neman taimako da maganganun malamai wajen fahimtar mai Allah din ya ce mai kuma manzo Allah ya ce duk wani wanda ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam idan yayi magana to yustadallu lahu wala yustadallu bihi idan yayi magana to shi ma magana sai an nemo mata dalili malam wani ya ce kaza mai dalili ina fatan gane mutum ɗaya ne in ya ce kaza ba a cewa mai dalili shi ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani wanda ba manzo Allah ba in yayi magana sai ta ma magana tana buƙatar abin da zai goyi bayan ta tana buƙatar kujerar da ta zauna na dalili sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir ta'a ga Allah da ta'a ga manzo Allah da mai da abin da akai sabani zuwa ga Allah da manzo Allah hakan zai faru ne in kun kasance kun yi imani da Allah da rana ta ƙarshe ka duba farkon ayar Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ko ya kira su da sunan mene imani ko to kuma ƙarshe kuma sai ce in kuntum tu'minuna billahi za ku yi haka ne in kun yi imani to wancan imani na farko fa ina fata gane da can ba mu'mine bane mu'mine ne amma abin da ake nufi idan dai imanin naku na gaske ne in dai ku mu'mine ne na gaske wancan ya ayyuhal ladina amanu cikin rubi aka kira wannan wanda suka yi da'awar cewa mu mu'mini ne suka aka ce to idan ku mu'mini ne na gaske to ga abin da za ku sai aka kawo rukunai biyu cikin rukunan imani sune imani da Allah da imani da rana ta ƙarshe ko rukunan imani guda nawa ne guda shida ko imani da Allah imani da mala'iku imani da littattafai imani da manzanni imani da rana ta ƙarshe imani da kaddara alkhairi da mene da sharr wannan sune rukunan imani guda shida to amma me yasa aka ware wayannan guda biyu domin wayannan guda biyu su ne asali imani da Allah da ranar ta ƙarshe shi zaka ga a Qur'ani in Allah ya ce ayi kaza to sai ya ce amma fa in kun yarda da Allah kun yarda da ranar ta ƙarshe to ku yi zaka ga masu wanda ba sa yi ma za a ce laifin su shine ba su yi imani da Allah ba da ranar ta ƙarshe zalikum yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir ko azabiyatu wazani fajridu kullama wahidin minhum 100 jalda
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ثورا لي ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. إيماني ده الله إيماني ده الله يقول شيء أبو بابو داهو أبو نفركو يزداد سامور الله شيني فركو كده شيء وعقوي الله kasan kuma ku nan suke cewa babu Allah ko wannan mahukata ne ko kuma mahukatan mahukata idan mutum ba ya hukace ba zai ce ba Allah kuma duk wani abu da kake nema kina sai ka zakuda kai tafiya kafin ka gaishe yanzu kana so ka ga gwamna kina sai ka je wani guri kafin ka gansa amma Allah subhanahu wataala in kana san akwai shi ka san da akwai shi to duk inda kawai ga kawai zaka ga alamu akwai Allah ba sai ka je da nisa ba di inda inda kake zaure kawai zaka gane cewa akwai Allah ba sai ka je ko ina ba in sama ta ma yi ta ma kauta ma nisa kasa ta ma fadi to kalli jikinka yasa da wani ya ce ba Allah sai aka bashi madubi aka ce kalli madubin nan zaka ga Allah a ciki yace a madubin nan kace kwarai kuwa duba madubin da kyau ya kura ma madubi ido yace bai ga Allah ba aka ce duba da kyau yace bai gani ba ka duba yace bai gani ba kace baka da hankali to me ka gani a madubin fuska ta na gani da kyau ni a fuska ta ka akwai idanuwa guda biyu yawa waye tsaga masu ai na ka zaba na su mutane ka tsaga su yin shiru sannan akwai baki ko eh a bakin naka me ka ce akwai hakura mai kafintar ne ka kafa masu leban waye manna mashi akwai wata yar korama a bakinka ta niyau waye ke gudanar da wannan niyan hancinka waya huda shi mutum bai isa ya ce shi yayi ba bai isa ya ce su waye ba bai isa ya ce baba shi ba to Allah shi ne kisa Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in am hum khaliqun masu cewa ba Allah to a tambaye su shin ba wanda ya halice su ne kawai an bude ido aka gan su ko kuma su suka halice kansu kaga ba za ka iya yadda ba cewa a unguwar da aka san cewa akwai wani fili katon fili shekara da shekaru filin yana nan wata rana an kwanta bacci kawai aka waye gari sai aka filin nan a gine kuma gida hawa goma kuma an mai fenci an sa gadaje da fitilu da komai da komai an kwanta dare gari ya waye aka ga wannan gidan idan wani zai baka wannan labarin zaka yi da ko a rediyo kaje zaka ce wannan ƙarya ne ba zai yi ba ko to da gida hawa goma da duniyar nan ne fa girma duniya ta fi girma ababen mamakin da ke cikin duniya sun fi na gida hawa goma to baka yadda cewa za a iya gina za a iya samu gida ba sai an gina shi to ka iya yadda cewa wannan duniyar ba wanda ya samu da ita saboda imani da samuwar Allah shine farko cikin imani da Allah sai abu na biyu imani da yadda cewa Allah shi ya halicci komai duk abin da gani Allah shi ya halicce shi kuma shi ya mallake shi dan adam baya komai wanda zai ce to ai dan adam yana mota yana jirgi ai wannan ba halitta sunan shi ba wannan kira sunan shi wannan sana'a sunan shi halitta shine daga babu ka samar babu babu komai babu abu ba sinadarinsa ba alamunsa sai ka samu da shi ko kwaye gero dan adam ba zai iya samu ba daga babu sai dai ya hako abu daga ruwa ko daga rami ya je ya mulmula shi ya narka shi abin da yake so amma asalin sinadaran makamashin a ina ka samu su haka sa ka samu su ko a ruwa ina fata an gane sai na biyu sai na uku yadda da cewa Allah shi kadai ake bauta mu kamar yadda shi kadai yayi halitta to shi kadai ake bauta mu to sai kuma yadda da sunayensa kyawawa da sufofinsa madaukaka wani shi ake ce mai imani da Allah imani da rana ta karshe kuma shine yadda da cewa akwai tashi bayan an mutu kuma bayan an mutu an tashi akwai hisabi dan akwai wanda suke cewa eh za a tashi amma babu hisabi ko kuma akwai hisabi amma babu wuta babu aljanna to dole da ka cewa akwai hisabi akwai sirati akwai mizani akwai awan kaya akwai badar tattafai sannan karshe akwai aljanna Allah samu na ciki akwai wuta wannan shi ina shine imani da rana ta karshe sai Allah ce zalika khairun wa ahsan ta'wila wancan abin da aka faɗa na mai da al'amuri zuwa ga Allah da manzonsa da biyayya ga Allah da biyayya ga manzo da biyayya ga shugabanni wannan shine abin zama alkhairi khairun din ismu tafdil ai akhyar amma an goje hamza din saboda yawan ambato khairun shine mafi zama alkhairi wa ahsan ta'wila kuma shine mafi kyawun karshen al'amuri Allah samu dace na'am
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به نعم وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسان نعم. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا نعم الله سبحانه وتعالى ce alam tara ila alladhina yaz'umun baka ga wa innam ba alladhina yaz'umun annahum amanu bima unzila ilayk wanda suke rayawar cewa wai sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka kuma unzila min qablik kuma sun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga waɗanda suke gabanin ka na annabawa suna wannan da'awar cewa su mu'mine ne sun yadda da qur'ani sun yadda da abin da aka saukar nan da tattafin da suka gabata amma kuma abin mamaki yuriduna an yatahakamu ila at-taghut suna so su kai ƙara su kai hukunci da rage mata hada su da wani so suke aje wajen tagutu a musu hukunci na ce tagutu shine dukkan wani wanda yake hukunci da ba abin da Allah ya shar'anta ba wani shine dagutu a cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya hukunci to idan wani shishigi ya kawo wani hukuncin nasa hukuncin sa sabanin abin da Allah ya hukunta to wani shi yake ce ma dagutu to abin mamaki ne mutum ya ce shi musulmi ne ya yarda da Qur'ani ya yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ya yarda da abin da aka saukar ga annabawan da suka gabata amma yuriduna an yatahakamu ila at-taghut suna so idan abu ya kama su na rigima su kai ƙara zuwa ga at-taghut bisa ga kawo yin za'm domin az-za'm shine khabar al-kadhib magana ƙarya ko kuma mashhurun bil kadhib ko magana da take da gaurayen ƙarya in ana magana ba a zato ba a da tabbas kan magana sai a ce za'ama fulanin kaza wa kaza wani yari ya ce wa za'aman ladina kafaru an yub'athu ko saudaka kamar imanin su imani ne ƙarya suna cewa sun yi imani amma kuma suna yin abin da yake warware imani yasa sai ce yuriduna an yatahakamu ila at-taghut suna nufin suna so
sai Allah ya nuna munin ma mutum koda niyya kawai kai kai niyyar cewa idan rigewa ta kama ka da wani kai baka san akai ga kotun shari'ar musulunci niyyar kawai mummunan abu ne wanda yake sa ayi shakka anya ko kai mummuni ne to idan irada kawai niyyar hakan tana nuna ainihin ƙaryar da awar imani ina ga wanda yake yin haka ko kuma wanda yake ganin cewa zamani ya kai ya kawo wayewa ta kai ta kawo shari'ar musulunci bata dace wallahi duk wanda yake ganin cewa shari'ar musulunci bata dace da zamanin da muke ciki ba to ya sabanta musuluncin sa duk yanda zaka samu zamu samu kanmu cikin larura to wannan kuma wani abu ne daban amma dole ne a zuciyarka a matsayinka na musulmi ka yadda ka amince cewa abinda Allah ya shar'anta shi ne daidai duk abin da wani mutum zai yi sunan shi jahilci afa hukmul jahiliyyati yabghun waman ahsanu minallahi hukman liqawmi yuqinun duk hukuncin da ba na Allah ba sunan shi jahiliya waye yafi Allah kin hukunci babu ku gane hatsarin da ke cikin wannan kadiyar idan wani yayi hukunci aka ce hukuncin ba daidai bane to ɗayan biyu ne ko dai saboda shi jahili ne ko kuma saboda shi azzalimi ne domin jahilci shi ke sa a hukunci ya zama ba daidai ba ko kuma adalci shi ke rashin adalci shi ke sa a hukunci ya zama mene ba daidai ba to lokacin da mutum yake ganin shari'ar musulunci bata dace ba to kuma yana zargin Allah da jahilci ko da zalunci ko da duka biyu shi yasa Allah bai sassauta ga wanda suke tsallake shari'ar Allah ba su kai ta zuwa ga wata shari'a wadda ba ta Allah ba yace wannan baka gani ba domin abin mamaki ne yuriduna an yatahakamu ila taghut wa qad umiru an yakfuru bihi alhali an ba su umarni cewa su kafirce ma taghut su kafirce ma duk wata shari'a wadda ta ci karo da shari'ar Allah akwai abubuwan da musulunci ya ba da dama kamar abin da shafi idara abin da shafi tsare-tsare akwai abin da musulunci ya ba da dama za a yi tsara aiki yadda ake zai tafi amma akwai abubuwan da musulunci ya shiga ya ce in kaza ya faru ga yadda za in kaza ya faru to da irin wannan kada mutum ya kuskura santsi ya ja shi boko ta ja shi ya dinga ganin cewa wai na wannan da ƴan zamani na ƴan boko ya fi na musulunci dace wannan yana da hatsari Allah ya ce wa qad umiru an yakfuru bi an ba su umarni su kafirce ma duk wani tsari da ya saba ma tsarin Allah amma wani da shaitan in yudillahum balan ba'ida shi dan yana son ya batar da su bata mai nisa anan a larabci yudilluhu ruba'i ne masdar din yudillu idla amma bai sai ba kawo masdar din yudillu ba sai aka ce yudilluhum ne kuma ce idlalan sai aka ce balalan wannan wata fasaha ce da balaga ta qur'ani domin da an ce yudilluhum idlalan to aikin gaba ɗaya na shaitan ne shaitan zai batar da su bata mai nisa shi ya batar da su daga farko har ƙarshe amma da ya ce yudilluhum sai ya kawo masdar din dalla bai kawo masdar na mai ne balalan ba dan a nuna cewa kada mutum ya magalkale ba shaitan shi kadai idan shaitan ya yi taku ya kai ma kai wani taku 50 by 50 kuke da shaitan shine yudilluhum balalan yanda magana yake ay yudilluhum fayadilluna balalan shaitan zai zo ya angiza su ya batar da su su ma sai su biye mai su bace kaga shaitan yayi su ma sun mene sun karasa yuridu shaitanu ay yudilluhum balalan ba'ida sai Allah ya ce idza qila lahum ta'alu su irin wayannan munafikan idan an ce musu ta'alu ila ma anzala Allah ku zo mu kai kara mu je kotu a mana hukunci zuwa ga abinda Allah ya saukar ta'alu lafzin ta'alu a larabci mushtaqqun min al-ulum daga daukaka ne domin da larabawa gidan su a sama suke galiban idan mutum ya leko daga saman gida wanda yake kasance mai ta'ala mana ka zo sama daga baya kuma sai aka yi amfani da shi koda mutum yana ranka ce mai ta'ala asalin suka ce alaraki ta'ala kuma ana kiran ka daukaka kisa dinda ke magana gaskiya za ki ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasul ku zo ku samu daukaka kenan ko daga abinda Allah ya ainihin saukar da kuma abinda manzo ya saukar ra'aytul munafiqin sai ka ga munafikai yasudduna anka suna ainihin kauda kai daga barinka sududan kauda kai suna kaucewa isa irin yan kare haƙƙin bil adama din nan mutum musulmi ya kiyayi kutsawa cikin shari'u da ake a kotun musulunci da yawa muna jin labari kotun musulunci ta yanke shari'a sai a samu wasu wai yan kare haƙƙin bil adama sun ce wasu sun dauka ka kara su shiga su fita su dai burin su kada ai abinda Allah ya ce kuma wasu musulmi ne ko suna da awar musulunci wannan yana da hatsari Allahumma sai dai idan
kuma ba wai shari'a musulunci bace kuke ganin ta danna haƙƙin dan adam a'a kuna ganin an samu kuskure shari'a musulunci ce kuke ga ba aiki yanda ya kamata to wannan zai dafa tsara idan ana ganin alƙalin na wannan kotun yayi kuskure amma kace kawo kai bai tunda a Najeriya ake da Najeriya ba ruwa da addini wani ya zage annabi an yanke mai hukuncin kisa in kana haƙƙin bil adam sun shiga sun fita sun dauka ƙara ko wata tayi zina za a mata hukuncin musulunci ku shiga ku fita wallahi wannan kafirci shine ra'ayatul munafiqina yasudduna anka sudda da a ce ku zo amku shari'a musulunci sai ga suna kauce ba suna kauda kai sai Allah ce fa kaifa idza asabatuhum musibatu tayaya kuma ya za su samu kansu a lokacin da wata musiba ta same su wannan shi wadda sun da aka kauce ma abinda Allah ya shar'anta karshen al'amari sai musiba ta faru to ya za su samu kansu lokacin da musiba ta same su bima qaddamat aydihim saboda abinda hannayensu suka aikata an kauce ma shari'a musulunci kuma ba a samu zaman lafiya ba ko an samu ba samu ba kullum barna karuwa take wai dan Allah alaysa minna rajulur rashid a cikin mu ba wanda zai dan yi tunani ne ce to wai ko mu kowa ma shari'a musulunci mana ba a yin musulunci a matsayin jarabawa amma ko jarabawa ai mana shekara 20 an ce duk abin da ya shafi criminal law to ba shari'a musulunci ake ba ana shari'a musulunci ne al ahwali shakhsiya abin da ya shafi aure gado rijimin aure amma sata da fashi wai ba a shari'a musulunci a wannan to ba wani wanda zai tunani cikin yin majalisa shekara da shekaru an jarraba duk wata dabara da za a yi an jarraba amma yanzu ba samu tsaro ba to me zai sa ba za a yi shari'a musulunci ba dama Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab a cikin qisasi a cikin mutum yayi amai akwai rayuwa wannan ba imma tun malaka lakum fil qisasi hayatun qisasi da musulunci yace ayi in mutum ya kashe a kashe shi akwai rayuwa a ciki to zaman zaman lafiya yana tattare da aiwatar da shari'ar musulunci in ba haka ba kullun zamu taka maka ne kullun a daga cewa gwara jiya ne Allah ke yi bisa da kace fa kaifa idza asabatuhum musibatu ya za su samu kansu idan musiba ta same su bima qaddamat aydihim da abinda hannayensu suka tsamfara suka aikata ashe duk musibar da muke ciki yau hannayenmu ne suka jawo mana shin akwai bala'in da yafi a dauki shari'ar musulunci a wasu babbuka na musulunci a aje a gefe a dauko shari'ar da mutane suka rubuta a ce shine yafi dacewa akan wannan kawai ba sai Allah ya sa mana bala'i ba gashi muna ciki kuma ko wa'azi ma ba a yi ko taron zaman lafiya ake yi taron security ba wanda zai ce to daga cikin hanyoyin samun security akwai bin shari'a musulunci da malaman da aka kira taron da sarakunan ba wanda zai yi tunanin cewa wai me yasa ba za mu kuma shari'a musulunci ba domin Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ai ta taron security na meeting security amma ba a gano bakin zaran cewa shari'a musulunci da tabbaka shari'a musulunci da aiki da shi da zaman lafiya amma wasu ma saboda lalacewa suna ganin shari'ar musulunci ita ce tashin hankali ita ce rashin kwanciyar hankali Allah ke yi bima qaddamat aydihim summa ja'uka idan musiba ta zo sai su zo su same ka ya halifuna billahi suna rantsuwa da Allah suna cewa in aradna illa ihsan wa tawfiqa ai ba abin da muke nufi abin da ya samu ka kawo wannan shari'un abin da muke so ihsanan mu kyautata wa tawfiqa kuma mu haɗa kan mutane samar da kan haɗin kan shi zamu kawo tawfiq shi wanda tunda ba musulmi bane bai kamata a kawo shari'a musulunci ba da wani maganganun irin wa'annan Allah ya ce ulaikal ladina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim rabu da su wa'ancan masu irin wannan maganar Allah ya san abin da ke zukatansu na munafunci na kin addinin musulunci na ganin cewa shari'a musulunci bata dace ba fa a'rid anhu ka kauda kai game da barinsu wa'izhum kada ka damu da abin da suke yi ka musu wa'azi kai dai aikin ka shine wa'azi fa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha kuma ka fada musu magana isasshiyar magana gamsasshiyar magana wanda za ta shiga rakun su abin da za ka musu kinan na wani Allah samu dace za mu tsaya insha Allah abin da muka fada daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nada kurakuran da muke kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana wa subhanahu na'am shine dai abin da Allah ya bayani matsayin shi shine ana imanin shi ya murajar imanin sa ya duba imanin sa
Allah ya ce lalle abin mamaki ne mutum ya ce ya imani kuma an ce yazo zuwa ga shari'a musulunci sai ya karkace wannan alama ce ta munafinci munafinci kuma babban munafinci wanda yake fitar da mutum daga musulunci Allah ya kiyaye سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين